A cikin murna ta farin ciki yanga aka fara kokowa kuma gashi yau shekara 50 muka dawo nan tarihi ya sake maimaita kanshi an zo tawa an bar takobi tawa shi ne dai abinda za mu kai sai dai godiya da duka haɗuka tashi da suka yi bisa kanmu a ci gaba da agaji muna godiya ta musamman zuwa gare su. Mun gode. Sakonka zuwa ga Abdulwahid sarkin matasa na Cote d'Ivoire. Lallai sai mu ce alhamdulillah mun gode ma Allah da Allah ya gwada mana wannan rana. Sakon mu zuwa ga Abdulwahid shugaban matasa mai gidan mu ya tuma mun san shi yana ba mu gudunmuwa a cikin harkar kokowa sai mu ce ubangiji Allah ya saka da alheri duka dan tawa wanda ke cikin jihar Tawa gaba ɗaya na gida da na daji ubangiji Allah ya saka musu da alheri saboda sun ba mu goyon baya 100% haka ake so sun nuna kishi an zo Tawa birnin Adar mun goya musu ba kowa mu ma mun ci ba kowa wani sako gare ka zuwa gare shi? suna su da kuka sun gani abin kiran kokarin da an kai yanzu ya rage nasu muna kallon su muna sauraron su gaskiya nan zuwa marice muna so a ce bangaren shi alaji a ce wata karatun miliyan ta shigo a balle ya ma sai ta shiga ga mun nan abin da suka son mu musu tafi bidiyo ga shitawa tafi bidiyo na mun kawo fatan mu ta biya dama ni komi na ya kare tunda ni dai na san mu ta wata to alhamdulillah mun samu mun gode zaki Alhaji salamu alaikum wani sako na gare ku zuwa ga sarkin matasa Abdulwahid da Cote d'Ivoire? Sakon da gare ni sai mu ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya ya nuna mana wannan rana kuma shekara ta farko da shiga cikin lake kuma da ya bi ana yi tare da ni wanda muna samun ga nasara mun zo ya mai shafina ta hannu da babba haka mun kai yanzu an zaka nan ta wata ta takobi mai tarihi wanda ya cika shekara 50 a garin Tawa kuma da an fara kokowa a garin Tawa kuma Allah ya ba mu shi mu da sarki mu da galadima sai mu Allah guda kuma muna fata ubangiji Allah subhanahu wataala yadda kowa zaka nan Tawa lahiya Allah ya mara kowa gidan shi lahiya amin kuma mu adda yawan kayuka wallahi haka nan komi namu ne alhamdulillah barka Alhaji Allah biya ta wadanda birnin adar ta hukuncin mata ba a taba iskar ba ana nan takwabi shi na karan nita amana akwai ta Nura Hassan wani sako gare ka zuwa ga sarkin matasa da Abuja Abdulwahid? Masha Allah babanmu mai gidanmu kuma maganin kukanmu jagora na matasa kuma sarkin manoman arewa gabaki ɗaya kuma ce sarkin manoma na musamman wanda ba shi a gaskiya